gane kuwa? Kai. Allah ma ya tsare ni lokacin baby ta gama shan nono ba ma inda za a yi. Ai ni ma na ji daɗi gwara da muke aka gama abin nan ki gama shan nono. Kin yanzu da muka ma bance suna duba ka. Na barka da nani Fatima tana can tana fawa da gancin ta. Mu wannan mu zo mu dan ji daɗi mu ji daɗin rayuwa ko ba haka bane. Daɗi mu huta sauran kuma ɗan sai ta. Ka san yanzu insha ina son in sha fresh chocolate. Allah Assalamu alaikum ƴan mata. Baka da hankali. Baka saba ta aure bane baka da hankali. Ban kai aure ta. ƴan mata. Baka da hankali. Ya manna ƴan mata zuke ji. Dan Allah ƴan kai baka da hankali. Minti daya. Kai. Ina iko Allah. Mallam ni fa mata aure ne. Mijina muke tafiya da shi zaka zo ka ba ya za a yi hajiya zaki ci arziki. Ya manna ya za a yi cikin sa irin wannan kai. Wannan mata. Kin sa. Bai baka da hankali. Ya wani mata aure. Kallon yarinya ta sa gajeren wando. Wallahi san ki da kai unguna ma. Mun buga ta shan